Assalamu alaikum jama'a. Da fari ina kai godiya na ga mutane masu ilimi mai albarka, malamai wanda sun kasa mun taru nan wuri mai albarka inda na san mala'ikun Allah duka suna nan tare da mu. Ba iya yi irin wannan taro, a yi tafsiri, a yi maganan ƙur'ani, a yi maganan rasul sallallahu alaihi wasallam inda mala'iku ba su nan. Kuma na san duka addu'an da kun kai yanzu nan Allah zai karba insha Allah bi idnillah. Paske Allah yana tare da mu, Allah yana tare da musulmai masu zuciya guda. In dai yau muna samu iska, akwai banna da yawa da ana yi, bannan da ana yi ya yi aikin da malamai suna yi yawa, amma da karhin albarkan da yana cikin aikin malamai kin nan shine ya sa alhamdulillah kasanmu yanzu duk tashin hankalin nan da ya zo an tuka bai bata muna komi ba. Mutane suna nan zamne tare, muna ci muna sha, ga Allah yana aika muna iska nan da muna samu babu abin da zai kai shi. Yanzu Allah ya sa an rike iskan nan, mu duka ba mu iya tashi daga nan, babu rayuwa in babu iska. Iskan nan ku Allah yana ba mu shi banza, yana ba mu shi banza, kuma iska mai dadi. Wata rana in mun shi sai mu ci iska yau kin nan ba lailatul qadri bane, kun gane kenan. Vraiment in dai yau muna na hankali kwance, akwai albarka cikin kasan nan saboda aikin da malamai suna yi. Su tashi karhi daya lokacin da mu saura muna kwana, su suna tashi suna karatun Qur'ani, suna kira suna Allah, suna tafsiri. Shine ya sa kullum cikin Nijar kenan muna akwai albarka. Duk tashi hankalin da an kai cikin duniya babu tashi hankalin da ba a yi ba cikin Nijar, amma saboda aikin da ku kuna yi, kuna zuwa karhi ɗaya karhi biyu kuna kira sallah, muryanku yana ta yi sama. Shine ya sa alhamdulillah kasanmu har yanzu dai bai bace ba. Frontier kinmu duka suna nan alhamdulillah. Ku diba abin da ya faru can Mali, ku diba abin da ya faru can Burkina, mai mu wajenmu alhamdulillah, saboda aikin da ku kuna yi, addu'an da kuna yi, ni na tabbata da wannan. Allah ya sare muna kasanmu, muna nan hankali kwance, muna kwana muna tashi alhamdulillah. Kuma babu cikinmu wanda zai tashi ta yi wani wuri wanda bai yi addu'a. Dami muna yi addu'a muna zuwa wani wuri, saboda mun san addu'an nan zai amfani mu, saboda cikin addu'an nan akwai magana Allah, kuma komi muna yi akwai magana Allah, mun san Allah gaba, abu yana tabbata kuma yana yi daidai. Kenan babu wani dogon zancen da za mu yi, za mu ce muku mun gode. Allah ya sa muku albarka, kuma Allah ya sa duk addu'an da kun kai nan ya zama jahanmu, ya kawo ma jahanmu lahiya da kwanciyar hankali, ya kawo ma jahanmu, kuma ya kawo ma Nijar gaba dai, ya kawo ma Nijar gaba dai lahiya da kwanciyar hankali da wadata. Abinda zan tambaye ku yanzu, da Allah ku yi ma bawan Allah na shugaban kasanmu da sauran mutanen da an tare da shi suna kame da shi, a yi mishi addu'a, Allah ya ba shi lahiya, Allah ya sa aikin da yana yi ma Nijar kin nan ya zama musu mai alheri ne. Allah ya sa yaranmu su yi ladabi, su biya addini. Ga kunan samari tabarakallah, kun yi mu yawa, Allah ya sa muku albarka. Abinda zan tambaye ku, ku bar lalan aiki, ku bar bi mutane masu bidan su bata muku rayuwa, su bata muku me aka ce ma avenir, mustaqbal kinku. Kun gane, ku yi ladabi wajen uwayenku, ku yi ladabi wajen mutane wanda suna koya muku karatun Qur'ani, wanda suna koya muku karatun lokal. Ku yi ladabi masohi wanda suna nan gaban ku suna ba ku gargadi, ku yi musu ladabi. Shine zan tambaye ma yaranmu wanda suna na paske gobe ku ne za ku kama Nijar, bayan mu musuwa ku za ku kama Nijar. Wala Rama, na gode muku. Allah ya sa albarka cikin abin da kun kai duka, kuma duk addu'an da kun kai
cikin azumin nan ya zama muna alheri da albarka kuma ya kawo mana lahiya. Allah ya sa lahiya ta tabbata a cikin jahannan kuma a cikin Nijar. Mun gode muku kuma vraiment muna tare da ku. Ni duk kwanakin nan bani nan ina Nyame, yau ne na zo. Da na zo da president da conseil regional da SG suka ce mini akwai tafsirin da za a yi, a wannan wurin mai albarka ne ya kamata ta yi, ko na gaji ma sai na zo. Alhamdulillah yanzu gani nan na zo kuma na san na samu albarka da yawa kuma na samu lada da yawa. Wala na gode, wala ina tare da ku kuma da na zo nan nake bakin biro na a bude, bakin gida na a bude. Duk wanda yana so ya zo ya yi mini hira ya gaida ni, babu wani in ya zo ko sojawa suka ce mai bai shiga ya kira, in yana da lamba na ya kira zan ce musu bar shi ya shiga, babu wani, ina tare da ku. In kana so ka yi gaba da jama'a ne za ka yi, in jama'a ba su kama maka ba ba ka iya ka yi komi. Ina so ku kama mini, kuma na zo da zuciya guda, ga Allah yana ji ni, ina azumi, na zo da zuciya guda don in gyara rayuwar yan difakin nan. Kenan ku kama mini, wala na gode. Wa alaikun salam wa rahmatullahi. 'Yan uwa kafin